Écoutez, Shabab Star, Lukman Wizi, tare da alshabab. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Libiya ku yi matsala, abubuwan cikin ta kwama tara. Mutane na wahala, waɗansu na ta yin aikin badala. Ba'inci cikin ƙasa suna ganin wulaƙanci kala-kala. A kama su babu dalili, a ce sai an ba da kuɗin jangali. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Cikin Libiya muke ta shan wahala, ana ta juya mu kamar wasu raguna. Baka da yancin fita ko da nan da nan, gashi dai gari kamar garin Yahudu. Bakar fata a Libi ba ta daraja, wasan buya muke ta yi da iko. Babu laifi a kama a daure, a kai ka can kila ma a manta da kai. Kaya da yin wasu za su cuta maka, azaba kala-kala za su yi ma. A baka kashi a ce da kai is good, rufe mana baki bawan bawa kawai. Babu laifin zaune ko na tsaye, kuna gani ake kashe mu ba su komi. Su ba ruwan su duniya kawai su samu. Afirka, Libiya ce ba ta yi ba, su ba ruwan su ba su san darajar mutum ba. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Ku taimake mu kuma na agaji, takarawa duka mu mun gaji. La traite négrière au Libye, ils ont nous tué toujours, ils ont nous chassé. Ça c'est quoi? Niger, Nigeria, Mali, Cameroun, Burkina, har Togo, Cote d'Ivoire, Ghana, har ‘yan Gambia. Ku haɗa kanun ku taimake mu, kowa ya zo da ‘yan ƙasar shi. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Libiya ku yi matsala, takarawa na wahala, kullum suna takuwa, suna ta azabtuwa. Afirka, Libiya ce ba ta yi ba, su ba ruwansu ba su san darajar mutum ba. Afirka, Libiya ce ba ta yi ba, su ba ruwansu ba su san darajar mutum ba.